Kwalliyar zamani ita ce shafa wani abu ko dangwalawa ko gogawa a fuska ko sawa a ido da zummar ƙara kyau ko ado. Mata a da can suna kwalliya da fankeke wato hoda, tozali wato farin kwalli da ake dakawa, gazal baƙin kwalli da ake ƙona taya ko danƙo, janbaki, kan takile. Amma a wannan zamani abin ya sauya ya zuwa kayayyakin zamani da kamfanoni suke samarwa domin kwalliya, wanda suke ƙarawa mata kyau da farashi, wanda ake shafawa da dangwalawa a fuska da ido, ana lakuta su a koyaushe idan an yi wanka ko kwaskwarima. Kayan kwalliya na wannan zamani suna da tsada ba kamar na da ba. Wannan ababen kwalliya na zamani su ne kamar haka: hoda ta ruwa, foundation, hoda ta gari ja ko fara irin su fashion, kiss, beauty, imam, sleek, barbaɗa kumatu, kwalli, jagira, eye concealer pencil, abu da ake shafawa dab da gashin ido, eyeliner, abu da ake taje gashin ido yana da kalar baƙi wato mascara, janbaki, lip gloss 24 hours, gashin ido da ake sawa eyelash, wani abu da ake lakutawa da yatsa a sa a saman ido eyeshadow, wani abu da ake sawa yana canza kalar ido contact lens. Akwai kayayyakin gyaran fuska kafin yin kwalliya, ana wanke fuska fes da su kamar kurkur da dilka, madara, nescafe da zuma, lemon tsami, a haɗa su ake a cakuɗa a shafa a fuska, bayan wasu lokuta sai a wanke fuskar. Alawa ita ce wannan suga ne da dilka, lemon tsami sai a dafa su, idan sun dahu sai a sauke su su sha iska, sai ana ɗan dangwala da takarda ana liƙawa ana ɗauko datti. Haɗin sabulu na wanke fuska su ne sabulun salo, sabulun Ghana, kalba, lemon tsami, aloe vera, zuma, lalle, ƙwai da wani sabulu mai kyau haka. Ana haɗa su a daka, ana wanke fuska za ta yi laushi ta yi kyau. Duk wannan kayayyakin kwalliyar akwai bambanci tsakanin farashin su, ya danganta da ƙarfin mai sayen. Akwai masu tsada da masu sauƙin kuɗi, amma komai ƙanƙantar kuɗin akwai daidai da ke. Haka kuma idan a gidajen yin kwalliya ne ta musamman ma dai haka ne, farashi daidai da aljihunki.